ga 'yan amana na Umar Kano. Shout to director Maiduguri. Shout out to ɗan tawagarsa. Shout out to Sankis Achebe. Shout out to Jaguar. Shout out to Alban Abale. Shout out to B. Muhammad Big Boss. Suna ga zuriya ke turar tafiya kamar zaki barki na kai sana janye jiki na san ki ne da kimi Allah idan masoya ne an taɓa zuciyar masoya lafa uku bar kabira ye ka gori kallon nan kai ta masa idan ba ka fada shi ka kaina barka da fitowa boss la ilaha illallah wannan haka yake ce yi Allah ɗasmina ya zuga da kamai wallahi ba na jin daɗin harkar nan Allah ya amsa ya ma amsa ya miki baiwa da yakan santalolin saurayi layuka wanka ka saje irin da yan gayu daga jo ta gawa ta aka tafi saurayi wata sanar ta bai da gemu tana ruwa wayyo Allah na shi ke na zuciya bayan soya bautar da ni za ma ta yafe maka da mulki da kyau ba su kai na so kusanci da mu wannan haka yake ba su aku da wallahi ni yau na san na shi da cin mutuncin waga a gurin nan